bari ma in kira wani kanina a Lagos in ce masa to kwanan nan ba zama fa ya hau garin mu kawai da cikin jama'a kan guda ta iya da yi ya kayo kuma ta gurin mu duk mu shiga ciki wa kun shiga da kanku ya fara yawwa a sake abin da na mutu kanna adda wannan rogon shirme-shirmen nan wannan rogon ba Allah kai mu ran ba ai ba wannan da na mun wallahi sai zan ce ma ni motar da za a kai ni da mai da gida na aika ni mai shiga ba in tattara robobin nan cika ba na ba ina cin nama wanda sai nama nawa ka zo miliyan ya shiga shi wannan dai shine haraban cikin asibitin da aka ajiye mu da sunan cewa muna da coronavirus. Ku duba alamun wayannan mutanen akwai marar lafiya a cikin su ko alamun rashin lafiya da Allah ku duba ku gani wallahi idan don neman duniya ne aka yi wannan abun Allah ya isa mu Allah ya isa mu a cikin wannan azumin mai albarka wata mai albarka a kawo mu guri kamannin wannan gurin gashi nan da mu da muke azumi da wayar da basa azumi kusan abincin mu lokaci da gashi nan sai yanzu karfe 5 za su ci abincin ranar su da Allah a duba a gani jama'a wannan an shiga haƙƙin mu fiye da yadda ba a tsammani wai muna da gwamnati ne gwamnati ke gwamnati take ƙara tusa mu akwatin wahala zaben APC gashi nan mu ma dai ba mu yi kan a tunanin mu ban mu da wani abu a jikin mu ban mu da wani cuta a jikin mu ba abin da muke ji tun ran asabar aka kawo mu nan gurin ba wanda ya zo ya tsaya ya tambaye mu me matsala aka ce sati biyu ne yanzu sati nawa ne akwai wanda ya fi wata biyu akwai wanda ya fi wata uku a gidan ubansa da uwarsa akwai wanda suka fi sati biyu amma sun zuwa ma nan guri wai muna da cutar corona saboda suna neman kuɗin su sun ɗauki ayan mutane suna talle suna ta talle kawai da ayan mutane yaran ne ma da shawara ci ba ya dan su ba ci ba ka kare su ba masu zuwa a kai wanda ne ya ranki da su ba kuɗin ba ji a dauko wanda ya rufe dukkan mu tsakanin mu da su sai dai Allah ya isa Allah ya isa wanda ba za mu taba yafewa ba akwai mai dafa abinci to me matsala abincinka ba gishiri ba magi ba gishiri ba magi to kai tun da safe ka ci abinci ko yanzu ne ban ci abinci wannan shine abinci an kawo mun gashi sai farin magi ba komai kwanan ka nawa nan kwana na yau kwana na hudu an zo an baka wani magani da sunan magani ba magani bani ba ban ga doctor ba ma tun da nan to kai a matsayin me aka kawo ka nan a matsayin ina da corona ba